Wow! Wa bele. Wa moto. Yeah. Wallah, go forward. Hey, the machine. Ooh. You know what I got? Assalamu alaikum. Why? Ni babba mi da na duda na. Assalamu alaikum. Subhanallah. Me kina kuke kallo haka? Magana da kyau ba. Abadan Allah. Ku da kuke kallon wanga a cikin watan azumi ya dace ya muku daidai. Da azumi ba ku. Kuna kallon irin wanda hotuna da wanda pictures. Wanda videos sun rubuta ba ni bane. Wanda haramun ne. Ku ruki phone kuna bude tsarkin mutane mata kuna kallo a cikin watan azumi. Wannan fa yana rage darajar azumi kuma yana rage ladan azumi. Ba daidai bane ga musulmi a cikin watan azumi yana irin wani kalle-kalle wanda ke bai da wani amfani. Kuna ƴaƴan musulmai maimakon ku zauna kuna zikirin Allah kuna karatun alkur'ani ko za ku samu yadda da tsira ga ubangiji sai ku sa wagga hotuna tsayin mata kuna kallo hakan ba daidai bane ku yawaita istighfari ko da Allah zai je kawo amma mun ga ba tabi'a musulmi bane mun ga duk haramun ne ya kamata mu kula a cikin watan azumi yawan maganganun da bai da alhaini yawan kalle-kallen hotuna da bai da alhaini yawan kalle-kallen videos wanda ke bai dace ba saraicin mutane musamman saraicin mata ne matasa ku yi hankali ku kiyaye Allah watan azumi ba watan wasa bane Allah shirya mana Allah ka sare mu wai kun sallama kuwa ya subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani irin zamani ne ma wannan wani irin zamani Allah ya karbi ibadunmu albarkacin mai daraja sallallahu alaihi wasallam